ya sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Ya sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Allahu jalla jalalu kai zan saka farko, masani na dukkan gaibu ƙarshe da ma farko. Allah ka haskaka saddari na yo karko, a fage na rasulullah ni ma na yo hidima. Sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Assalamu alaika rasul mai barbaje ƙarya, mai kau da sharri mai faɗin rabbu ba ƙarya. Shi ne mafi sirrinmu kowa yana baya, na durƙusa a gaban ka madadi nake nema. Sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Mai kausara mai madina ba a misalta ka, Allah da kansa yake salati ya gaishe ka, sannan ya ce dukkan halittu su zo gunka, duk mai salati gunka sai ya ga alfarma. Sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Kowa ya ce Allahu kai ne faɗa ta biyu, don haka shiga musulunci kai ne shiga ta biyu. Ni dai ina nan gunka ya mai cikar hayo, santa lele na madina mai ji da alfarma. Sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Sayyidul kaunaini kai ne mafi girma. Mahmudu an cutar da shi kun gaba ƙarya, domin kwaɗa haƙorinsa an cire kayya.